الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 7 ga watan 5 shekara ta 1420 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 18 ga watan 8 shekara ta 1999. 19 ne ga watan? 19 ga watan 8 kenan. Kuma dan ci gaba da karatun littafin Umdatul Ahkam wanda wannan shine darasi na 8. Jiya idan ba manta ba mun tsaya karshen babin da yake magana akan wankan janaba ne ko akan taimama. Yau kuma za mu tafi babul haiz, babin da yake magana akan haiz. Al haiz wato jinin haila ke. Malati al haiz damun ja'alahu Allah ta'ala min rahmatihi wa hikmatihi fi rahmil mar'a. Shi asalin haila wani jini ne da Ubangiji ta'ala da hikimarsa da rahamarsa ya sanya shi a cikin mahaifar mace, giza'an dan ya zanto abinci li janiniha ga jaririnta, fa'iza wada'at lokacin da mace ta haihu ta hawwala ila labanin, sai Ubangiji ya juyar da wannan jini ya zanto nono da zai rinka fitowa ta maman mace, yaro na tsotsa ya sha da giza'i tsifliha dan ya zanto abincin jaririnta. Fa idza kana ghayra hamilin wala murdi' yayin da mace ya zanto cewa ba ta da juna biyu kuma ba ta shayarwa, fara zazza'i domin hufi awqatin ma'luma, to dan haka sai a samu ranar jini wanda ba ya da amfani, shi yasa za ta bukaci duk wata sai ta yi jinin al'ada. Lihada yanzuru an tahid al-hamil, da wahala ka samu mai juna biyu suna yin jinin al'ada. An gane ku? Saboda lokacin da ta fara jinin al'ada a wato alamar cewa mace tana da ciki shine a daina ganin jinin al'ada. Dan da zaran ta samu jariri to sai Ubangiji ya juyar da wannan jini ya zanto shine abin da yaro zai rinka ginuwa da shi lokacin da yake jariri a ciki. Haka idan an haifar da shi kuma sai a juyar da wannan jini kuma ya zanto nono wanda zai rinka tsotsa. Shi yasa waɗansu kuke ganin ko da sun haihu kuma ba sa yin al'ada har sun daina shayarwa. Kun gane da kyau? To amma akan samu canji daga wance zuwa wance, daga wannan mace zuwa wannan mace, wa yata'allaqu bi khurujihi ahkamun. Dan haka akwai hukunce da suke da alaka da fitowar shi jinin al'ada din fil ibadat, waɗannan hukunce cikin al'amuran da suka tafi ibada son sa wa gairiha da wani su, kamar yadda zamu gani cikin hadisan da suka zo cikin wannan babu. الحديث التاسع والثلاثون حديثي ن30 wanda shine hadisin farko a cikin kitabul haiz ko babul haiz. عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت أبي حبيش سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت إني أستحاض فلا أطهر أفأدع الصلاة؟ قال لا، إن ذلك إرق، ولكن دعي الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها، ثم اغتسلي وصلي. وفي رواية وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. an karbo hadisi daga Aisha Allah shi kare ta a gare ta. Anna Fatima binta Abi Hubaysh, lalle Fatima yar gidan Abu Hubaysh, sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta tambaye annabi sira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa qalat tace da shi inni ustahab, ni kan jini ya zarce da ni, a kullum jini nake yi, ba ni da waɗansu kwanaki da jini ke tsayawa a jikina. Fala abuhur, ba na ganin sarki. Hafa ada usala, shin zan daina yin sallah kenan? Shi ne tambayar da kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
kullum sai ta ga jini a jikinta ya fito ba ta samu tsarkakuwa ba. Tsarkakuwa shine maza ba ta ga jini ya yanke mata ba, to wannan na nuna kenan za ta yi ta zama diman da'iman ba ita bayan sallah. Kala sai annabi ce la, yace a'a, inna zaliki irqun, wannan jinin da ke gani na yau da gobe na kullum ba yankewa, inna zaliki, lalle wannan abin da ke gani irqun, jijiya ce, ma'ana ba jini ne wanda yake daga cikin mahaifa ba na al'ada da mata suka saba yi duwata. Wannan jinin ya samu ne sakamakon fashewar wata jijiya da ke ƙasan mahaifa, wannan shine irq, wanda idan ta fashe sai ta rinka furzar da jinin ba daga cikin mahaifa yake kai tsaye ba. Bambancin istihaba da haila kenan, shi jinin haila daga cikin mahaifa yake kai tsaye, jinin istihaba ko ba daga cikin mahaifa yake. Idan ikhtalafa al-makhraj la budda an yakhtalifa al-hukm. Tunda mabubbugar su ta canja, kaga hukuncin ma sai yi sai canja. Dan haka idan jinin haila na wata ya saba yana fitowa cikin mahaifa, to sanadiyyar fitowar ta kenan ba za ki yi sallah ba, ba za ki yi tawafi ba, ba za ki yi azumi ba, mijinki ba zai sadu da ke ba, ba za ki ababen da aka hana ba. To shi jinin istihada tun da ba daga nan yake ba, to hukuncin wancan yanzu kuma zai canja ki. Kun fahimci wannan da kyau? Dan haka da suke ba zan yi sallah ba kenan, sai annabi ce la, inna zaliki irqun, abin nan da ke gani sakamakon fashewar wata jijiya ce a jika. Walakin dai salata, sai dai yanzu matsalar shi ne ba za ki iya gane wanne ne kwanakin al'ada ba, wanne ne kwanakin istihada. Tun kullum kina ganin jini, sai ce to ga yadda zaki, walakin dai salata, abinda zaki shine ki daina yin sallah qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha, sai ki daina yin sallah gwargwadon kwanakin da kika saba kina yin haila. Alal misali, kafin wannan matsalar ta faru gare ki, kin saba duk wata kwana 5 kike yi al'adar, ko duk wata kwana 6 kike yi ko 7, kin dai san kwanakin da kika saba yi kafin wannan matsalar. Kuma kin saba a wata din idan ya kama wannan kwana 5 ko 6 ko 7 a goman farko kike yin shi, ko a tsakiya ne ko a karshe ne, duk mace ta san al'ada ta wuce. Wata ta san farkon wata take, wata karshen wata, wata tsakiyar wata. To sai annabi ce da ita, yanzu tun da gashi kullun kina ta yin jini, ya zaki ki gane wannan haila ne, wannan istihada ne? Jini bai yanke ba, ballan ki gane haka. Sai ce to abin da zaki da salata, sai ki daina yin sallah qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha, gurgudan kwanakin da kika saba yin haila cikin su. Idan kin saba farkon kowane wata dama 5 ɗin farko suke al'ada, yanzu kowane wata idan 5 ɗin farko suka zo jini na zuba ɗin nan zaki ɗauka haila ne, da 5 ɗin sun kare kuma ya zo mai kenan, ya zama istihaba. Sun maktasbi, sannan sai ki wanka da wannan kwana 5 sun wuce ko kwana 6 sun wuce ko 7 da kika saba, sun maktasbi, sai kawai ki wanka wa salli, ki cigaba da sallah ko da jinin bai daina zuwa ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya yace wa laysat bil haidat, abin da ke gani ba haila bace ba. Da haka ya zaki, fa idza aqbalat al haidat, idan kwanakin hailan ki suka gabato, fatruti salat, sai ki daina yin sallah. Fa idza zaba qadruha, idan kuwa gwargwadon waɗannan kwanaki ya riga ya wuce, faktili an ki dama, sai ki wanke jini daga jikinki, wa salli, kuma ki sallah. Abin da ki wanke jini daga jikinki ma na ki yi wanka kenan, sannan kuma ki yi sallah. An gane ko? To sai ma yi ukhadhu min al-hadith, abinda za a iya koya karkashin wannan hadisi. Na farko, al-farqu bayna damil istihadati wa damil haid, bambanci tsakanin jinin istihada da jinin haida. Fa damul istihadati huwa al-mutbit, shi jinin istihada shine jini wanda yake al-mutbit, na dindindin, idan yazo baya da wani adadin kwanaki da yake yankewa har sai ranar da Allah ya dauke ko aka samu magani da aka magance zuwa sa. Kun gane? Wa amma da man haizi, amma jinin haila kuwa fa lahu waqtun yana da lokaci ke bantacce wanda kowace mace ta zai, wata kwana 5, wata 6, wata 7, haka dai kowace da al'adarta. Wannan abu na farko da muka fahimta cikin hadisi kenan. Abu na biyu, anna damal istihadati la yamna'u min as-salah, jinin istihada baya hana mace yin sallah.
wa sa'iril ibadat, baya hana mace sauran ibadoji na yau da gobe. Kun gane da kyau, jinin istihaba baya hana mace sallah, baya hana ta sauran ibadoji. Mun fahimci wannan cikin hadisi, dan annabi ya ce kwanakin da zaki daina yin sallah sune kwanakin da kika saba al'ada, da wannan kwanaki sun mutu sai ki wanka ki ci gaba da sallah, ko ba haka ba? Ya zama ko da yana zuwa kenan zaki wanka ki ci gaba da sallah, sai baya hana sallar sauran ibadoji. Na uku, anna damal hayd yamna'u min as-salati, shi ko jinin haila yana hana yin sallah. Jinin istihaba baya hana wa, jinin haila yana hana. Min ghairi qada'in laha, amma ba tare da ramuwa ba. Ma'ana adadin kwanakin da mace ta yi jinin al'ada na zo mata ba za ta yi sallah ba, idan kwanakin sun shuɗe ba za ta raba wannan kwanaki da suka wuce ba kuma. Shine ma'anar min gani qada'in. Wa zakara ibn daqiq al-eid anna zalika kal mujma'i alayhi min al-khalaf wa as-salaf. Al-imam ibn daqiq al-eid yace wannan matsala da aka faɗa na cewa jinin haila yana hana mace yin sallah, kuma kwanakin da bata yi sallar ba babu ramuwa a kanta, wannan abu da aka faɗa kal mujma'i alaihi, kamar abu ne ma da malaman musulunci sun yi ijma'i a kansa. An gane ko min al-khalafi was salaf, daga malamai na ƙarshe da kuma na farko da suka wuce baya, duk sun yi ijma'i kan cewa jinin haila yana hana yin sallah, sannan ba dole bane kuma a ramata. Illa al-khawarij, sai khawarij ne kadai suka saba. Ya faɗi wannan magana ta cikin littafin Kitabu At-Tahara sharh Umdatul Ahkam. Dan shi ibn Daqiq al-Eid yana da littafin da yawa sharhi na Umdatul Ahkam mai suna Kitabu At-Tahara cikin juz'i 2. To su al-Khawarij wata kungiya ce ta 'yan bid'a da suka bullo lokacin sahabbai, karshen zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko tun lokacin Ali bin Abi Talib dai karfin su ya bayyana. An gane ku? Annabi yayi isharar da sufofin cikin hadisin Bukhari. Yake cewa mutane ne wanda suke da zafin riko da addini sama da kima. Ɗaya daga cikin ku zai raina karatunsa na Alkur'ani in ya gaida zikar. Zai raina sallarsa in ya ga sallar. Zai raina ibadarsa in ya ga ibadarsa. Amma suna fita daga cikin musulunci, tamfare da kibiya ke fita daga cikin kwari idan an harba ta. Haka manzon Allah ya bayyana. Yace galibin su matasa ne. Alamar su kuma za ka ga suna yin kwalkwabo, suna aski gashin kansu ba tare da yin ibada ba. Da haka aski gashin kai gaba ɗaya ba lokacin ibada ba, sun face da yan bid'a. Kai hakuri malam, barke muke ba. Barke muke ba. Na ga ya ji jiki ne, ya san da kai kuma gashi ba hula ballatana ya sa ya kasa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisin Bukhari. Kun gane ko? Lokacin da mutum ya je aikin haji ko umara, wannan ibada ce ka aske gashin kanka. Ana son kai kwalkwabo gaba daya ko kai sai. Manzon Allah addu'a yace ya Allah ka ji kan masu aske kansu gaba daya. Ya Allah ka ji kan masu aske kansu gaba daya. Ya Allah ka ji kan masu aske kansu, sannan kuma sai ce da kuma masu saisaya. Da kuma masu saisaye din, wannan aikin haji ko umara ke. Ha kuma idan kana da wata larura ta ciwon kai, amosani ya dame ka, aka ciwon kai ya dame ka, wannan yasa har sai ka aske gashin kanka, wannan ba kai laifi ba. Haka kawai ka aske gashin kanka, wannan to bid'a ne. Da haka sai Usman bin Fodi yake cewa asharu fil ra's zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi aka ado ne, bari sunna ne, aske ko bid'a ce da kuma mummunan hali. An gane ku? To dan haka sai a kiyaye. To su khawarij suna da zafin addini kwarai da gaske, saboda zafin addini kuma suka dauka sahabbai a hankali suke tafiya. To kafirta su kauce gaba. Ina ganin ana tafiya a hankali da yawa. To saboda wannan zafin addinin nasu sai yasa a cikin aqidar su mace tana al'ada tana yin sallah. Tana jinin al'ada kuma tana azumi. Idan ka tambaye su me ya hujjar ku, sai ce a cikin Qur'ani babu inda Allah ya ce mai haila kar ta yi sallah. Babu, mun bincika Qur'ani daga farkon sa har sa. Sai mu ce mun yarda cikin Qur'ani ba mu samu nassi da ya fito karara akan haka ba. Amma ku koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Cikin Bukhari da cikin Muslim da cikin ina ne duk za ku ga dalilai
ingantattu tamfar rana lokacin azhar waɗanda ke nuna mace ba za ta yi sallah ba idan tana cikin jinin al'ada ko tana cikin jinin biki to lokacin sai suka ce su wannan hadisan ba sai da su ba saboda me wannan hadisan sun kawo sabon abin da babu cikin Qur'ani kaga wannan jahilci ko sai wannan hadisan sun ci karo da ayoyin Al-Qur'ani da hadisin ne ci karo da Al-Qur'ani zamu jefar da shi ko sai wannan hadisan sahabban da suka kawo su ababan tuhuma ne a wurin mu yadda da su ba dan haka ba za mu karba hadisin su to wannan shine su waɗannan sune Al-Qur'aniyuna na farko yan tafsirin farko kenan a tarihi dan su ne farkon wanda suka fara yin tawilin suka fara cewa ba sai da komai ba sai Al-Qur'ani suka ce aya ɗaya muke da ita cikin Al-Qur'ani suke maganan haila wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahid abinda kawai aya take ku ne sun kuma ta suna cikin jinin al'ada amma ba ce su kuma kace sallah to wannan shine fata da yake samun dukkan mutumin da ya kaucewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu yanda za ka fahimci Al-Qur'ani daidai wa daida sai in ka koma wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam inganta kuma shi hadisi gane cewa wannan hadisi ya inganta wannan bai inganta ba da san rai ake wannan ba da san zuciya bane ba ka'idoji ne da ilimi da malamai suka gindaya su tun fajarin addinin musulunci farkon wanda ya fara yin isara zuwa ga ka'idoji na ilmin musalahul hadisi shine Imam Shafi cikin littafin sa Ar-Risala daga baya malamai suka yi rubuce har zuwa yau kan ka'idoji da ake bi wajen karba hadisi wanda kowane hadisi sai an ɗora shi kan wannan sikeli in yayi daidai a karba in bai daidai ba ke karba ba wai kawai da san rai ne zaka ce wannan da'ifi ne wannan ba da'ifi bane wannan ya inganta wannan bai inganta ba an gane ko to wannan khawarij duk da su sun riga sun wuce da sunan kungiya khawarij amma tunanin su da akidar su kuma na nan suna yaduwa cikin al'ummar musulmi amma da salon yan kalakatu waɗanda suke galibin su gardawa ne wanda suka karanta Qur'ani kadai ba su karanta ilimi ba za su dauka babu wani hujja a duniya sai Qur'ani ba ruwan su da hadisi imma kuma irin yan bokon da suka tasirantu da rubuce-rubucen Rashar Khalifa wannan kasar Misra da ya je ya rayu a Amurka yana da rubuce-rubuce da yake yadawa kuma galibin yan boko waɗanda suke son addini amma ba su yi karatun addinin ba su kan ɗauki irin wannan tunanin su ware daban suna yin wata irin sallar su daban suna yin juma'a su daban sai suna ganin sauran musulmai kafirai ne akwai irin farfashin sa nan Maiduguri akwai sa a Kaduna akwai sa a abin nan a Kano Allah da tsare mu da haka dai wannan tunani na cewa mutum Qur'ani kadai zai rike ba ruwan shi da hadisan manzon Allah kuskure ne kuma yana kai mutum zuwa ga ramin halaka wannan kuma shine khawarijanci Ar-Rabi'a na hudu yana daga cikin alamomin su waɗannan khawarij kaga ko mace tana cikin al'ada za ta yi sallah yana daga cikin alamomin su kuma inkarin ceto yana daga cikin alamomin su kuma inkarin dukkan ashrafu sa'a da annabi ya ambata alamomin tashin kiyama kamar saukowar annabi Isa kamar bayyanan mahdi kamar kaza duk waɗannan alamomin sun yi inkarin yana daga cikin alamomin su inkarin azabar kabari dan suna ganin duk wannan ya saba wa hankali an gane ko su na farkon alaqalaniyun ne suna kafa hujja ne da hankali su ga da shari'a to rubuce-rubucen sun yada cikin abubuwa da dama a zamanin musulunci da yake to an yi samun rubuce-rubucen su gwargwadon yadda gwamnati take goyon bayan su ko rashin goyon bayan su akwai gwamnatocin da aka kafa na musulunci waɗansu suna goyon bayan yan bid'a dan haka sai su taimaka wannan tunani na bid'a ya yaɗu akwai wanda ba sa goyon bayan sai su rufe wannan kuma ya wuce haka aka yi ta har zuwa yau to shi yasa kuma kasancewar musulmai suna cakuɗa da juna dole akwai barbarar tunani wannan yawa wannan tunani ya tallata wannan tunaninsa ko ta hanyar rubuce-rubuce ko ta hanya daban shi yasa sai ga mutum ahlus sunna ne amma yana da'awa zuwa ga irin wannan da'awar ba tare da ya sani ba an gane ku khawarij komai suna daukar shi da zafi babu wani abu da ake tafiya da shi a hankali a cikin tunanin to kuma annabi ke cewa shi wannan hankali shi wannan addini ne matin mai matukar karfi fa awghilu fihi birik ko bi a hankali cikin sa yace dukkan wanda ya dauke shi da tsanani to sai addinin ya gagare haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake tajaddadawa sahabban su da yake turawa kira wani wuri yake cewa yassiru wala tu'assiru innama bu'istum muyassarin wa lam tub'asu mu'assirin ko kuma muyassirin wa lam tub'asu mu'assirin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisansa duk yana dan kar mutum ya abin da dinsu dan shi ke dan wuri guda biyu yake bukata dan adam wuri na farko sakaci idan ya samu kai rago ne to sai ya bude maka kofar sakaci kai da sakaci da addini wuri na biyu kuma wuce gona da iri in ya samu kai mai himma ne to sai ya bude ma kofofi na wuce gona da iri
sai ka wuce inda ake bukata ka tsaya. Shi yasa suke cewa wala taghlu fi shay'in min al-amri waqtasid ila tarafi qasd al-umuri dalil. Kada ka zo fa cikin al'amari kuma kar ka ragwaje, sai dai ka tsaya tsakanin haka ake bukata. abu na hudu annal mustahaba التي تعرف قدر عادة حيضها تحسبها wato ita mai istihaba wadda take gane kwanakin al'adarta to za ta kirga wannan kwanakin na jinin al'ada thumma tattasilu ba'da qira'iha da zaran kwanakin sun wuce sai ta yi wanka litakuma ayyama tsoriha bil ibadat domin a cikin kwanakin da suka rage ko da jini na zuwa tunda na istihaba ne za ta ci gaba da yin ibadojinta allati tatajannabu al-ha'id irin ibadojin da lokacin take al'ada take nisan da kun gane ko wato mai istihaba kullum hukuncin da zaka ba ta shine da can kafin ki fara wannan jini na dindindin kwanaki ne kika saba yin al'ada sai kwana 5 sai kowane wata da kin zo kwana 5 din da kika saba yi da sun wuce shi kenan sauran kwanaki ko da jini da wuce ba sai ki wanka sai ki ci gaba da sallah illa iyaka duk lokacin da kika zo zaki sallah sai ki kunzugun ki toshe kofar da jinin ke fitowa dan kare ba ta jiki kina sallah kamar yadda waɗansu hadisin na gaba za su yi bayani. Na biyar annad dama najisun yajibu ghusluhu yace mun fahimta a cikin wannan hadisi jini najasa ne ya wajaba a wanke. A ina muka fahimci wannan cikin hadisi da annabi yace faghsili anki dama ki wanke jini gaba da jikinka wannan ya nuna jini najasa ne. To sai dai faɗin sa cewa jini najasa ne gaba ɗaya ba tare da bayani ba wato akwai nau'i na kusuri a ciki saboda ba dukkan jini ne ke zama najasa ba. Jinin haila najasa ne, jinin istihaba ma najasa ne, haka jini na nifas na biki shi ma najasa ne. Kun fahimta da kyau? Amma jini na dabbar da ya halatta a ciki kamar rago, kamar shanu, kamar awaki, kamar kaji, wannan jinin su ba najasa bane ba. Haka jini da yake fitowa daga jikinka kai dan adam sakamakon jin ciwo, ka ji rauni jini ya fita daga jikinka. Har ya bata tufafinka ko ya shiga a wani wuri na jikinka wannan duk ba najasa bane ba. Kun bai sanin da kyau? Duk maganar da kuka samu cikin maganganun malamai da ke cewa jini najasa ne jinin dan adam lokacin da ya fito daga jikinsa din nan wannan ba magana ce ingantacciya ba. Ingantacciyar magana shine jini ba najasa bane ba. In dai na dan adam ne wanda ya fito daga jikinsa. Sawa'un raunin sabo ne ko rauni ne wanda ya biyu jinin na fitowa kila tare da wari da ruwan kurji duk ba najasa bane ba wannan a shari'a musulunci. Za ka wanke shi a jikinka kawai don kasancewa sa datti amma ba don ya zama najasa ba. An fahimta nan da kyau? Dalili akan haka sahabbai sun tafi wani yaki ko wata tafiya cikin dare sun sauka a masauki sai suka kyale wani suka ce kai gadin mu yi barci idan an jima kuma za mu tashi kai ma kai dan ɗana barci. Yana cikin barci abokanan adawa suka zo. A ba yana kai tsaye yana gadi abokanan adawa suka zo lokacin suka zo ya tashi yana kiyamul layli yana cikin sallah. Aka harbe shi da kibiya a nan gurin ya cire ta ya jefar ya ci gaba da sallah aka sake harbo ta daga nan ya cire ta ya ci gaba da sallah jini ko ina da ya gama ba an da yake sallar ka ba sai ba inda suna da fahimtar cewa jini din nan najasa ne zai yi najasa ta bata cikin su kuma ya ci gaba da sallah haka ga wannan dalili zai mai karfi ya saunar sahabbai ke jin raunuka a wajen yaki zo gida su yi jiya jini na zuba jikin su je masallaci su yi sallah annabi bai taba cewa sallar ku ba sai ba. Abdullahi dan Mas'ud ranar wata idi ya zo ya kama rakuman sa ya yanka da dabbobi ya gama jikin sa duk da jini aka ce kada ka masa salati lokacin azhar kawai sai ya shiga haka bai wanke jinin ba cikin sallah sallar sa sai ko ba ba Abdullahi dan Mas'ud ba Abdullahi dan Mas'ud cikin sabiqun al-awwal abu ne da annahu la yajibu ala al-mustahabati takraru al-ghusl li kulli dukhuli waqti salati ba wajibi bane ga mai istihaba ta ce za ta maimaita wanka a kowane lokacin sallah wato ita mai istihaba wanda jini yake zuwa mata dindindin dangane da lokacin sallah idan yayi yaya za ta yi akwai al'amura guda biyu da hadisin annabi ya nuna za ta yi
akwai kuma na uku da waɗansu malamai suka fahimta karkashin hadisin ɗaya daga cikin matan annabi kamar yadda zamu gani nan gaba. Al'amurra guda biyu da zati amma duk lokacin sallah ta yi alwala ko da an yi azhar da ita ta yi alwala ta yi azhar la'asar ta yi tana da tabbas in wani abu bai faru ba daga cikin al'amuran da ke warware alwala illa aka tsince sai ta sake maimaita alwala. Haka in magariba sai haka in isha'i. Wannan shine hukuncin da kowace sallah sai ta ne alwala. Shi yasa waɗansu malaman idan suka zo babun nawaqidul wudu'i sai su kawo damul istihaba. Shi ma yana warware ne alwala. Mai istihaba shi kenan in dai ta gama sallah yanzu to wata sallah idan ta zo sai ta sake alwala. Kun gane wannan? To wannan shine hukuncin da zaka bai wa matar da take istihada kullum abin da zaki lokacin sallah dai ki tabbatar kin je in kin gama wata bukatar ki ta tilasti to ki sa wani abin da zaki sare jinin ya ga hana ki fitowa abin da mata suka saba suna amfani da shi kenan ki alwala ki sallah illa asar kai haka in magarba kai haka wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine idan azhar ta yi ba za ta sallace ta ba sai ta bari sai la'asar ta zo sai ta yi wanka irin wankan da ake na jinin al'ada sai dai niyyar sa nan gurin wankan istihaba ne kawai. Idan ta yi wankan sai ta sallaci azhar da al'asar din a hade. Idan magariba sai ba za ta sallace ta ba sai ta bari sai isha'i ta shigo sai ta hada su kuma sai ta yi wanka ta hada su sallace su lokaci guda. Idan asuba ta yi kaga ya zama kenan kullum sau nawa za ta yi wanka to uku. Idan za ta hada azhar da al'asar ta hada magariba da isha'i. Kun riga kun san dai tariqatul jami'i ba wai ta sallace su gaba daya ta sallace wannan ta sallama ta take ta yi sallace wannan. Sai annabi ce inda za ta yi wannan to shi ne kuso ta yi. Inda za ta yi wannan haza ajabul amrai da ilayya kamar da hadisi zamu gani nan gaba ina kyautar sai kila zai kawo hadisi. Waɗannan ababe guda biyu duk tabbatattu ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mai istihaba za ta yi. Abu na uku da malamai suka fahimta karkashin hadisin Ummu Habiba kamar da zai zo nan gaba shi ne cewa kowace sallah ta yi mata wanka. Idan an zo azhar ta yi wanka ta yi sallah, idan an zo la'asar haka, magariba, isha'i, asubahi haka. To wannan ba nassi ne daga bakin annabi ba dan haka wadansu malaman ba sa daukar sa. Sai suke fahimtar cewa wannan fahimtar Ummu Habiba ce ijtihadin ta ne. To shi yana cikin masu wannan ra'ayin dan haka sai ce annahu la yajibu 'alal mustahab ba wajibi bane ga mai istihaba takrarul ghusl li kulli dukhuli waqti salati. Maimaita wanka lokacin da lokacin sallah ya shigo. Na bakwai zakara ibn da take al-eid anna qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqtli anki dama wa salli ibn da take al-eid yace karshen hadisin nan da muka karanta yanzu annabi yace faqtli anki dama ki wanke jini gaban jikinki wa salli ki sallah muskilun fi zahir wato zamu ga ya dan rikitas li'annahu lam yuzkur al-ghusl dan bai ambaci wankan janaba ba ya ambaci ta wanke jini kawai wala budda fihi ba'da inqida'i ayyam al-hayd min al-ghusl lalle ne ko idan aka ce kwanakin nan na al'ada sun wuce to sai ta yi wanka sannan sai sallah din wal jawabu sahih yace amsa ingantacciya da ya kamata a faɗa game da nan anna hadhihi riwaya wa in lam yuzkar fiha al-ghusl ita wannan riwaya da muka karanta yanzu duk da ba ambaci wanka cikin ta ba fa hiya mutadamminatun lahu lalle ta kunshi wannan wanka din li wurudihi fi riwayat al-ukhra as-sahiha dan kasancewar wanka din an ambace shi a wata riwaya daban kuma ingantacciya allati kada fiha wadda annabi ya faɗa cikin da yake wa tasili ai a riwayar farko ba ya faɗi wannan kafin mu zo fi riwayati yace walakin dai salata qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha thumma tasili ya ambaton kadi الحديث الأربعون حديثنا 40 cikin wannan littafi kuma na biyu a wannan babi an Aisha radiyallahu anha an kaso hadisi daga Aisha Allah ya kare ta gare ta anna ummu habiba istuhidat 7 sinin ummu habiba ta gamu da larura na jinin istihaba har tsawon shekaru 7 fa sa'alat rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ta tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi an zalik game da haka fa amaraha an tattasila sai annabi ya umarci ta wanka fa kanat tajtasilu li kulli salatin ta kasance tana yin wanka ga kowace sallah maganar sa cewa fa amaraha an tattasila
sai ya umarce ta ta yi wanka. Me yake nufi? Kwanakin da kika saba al'ada da sun shuɗe ki yi wanka sai ki ci gaba da sallolin ki. To sai da wannan ta riga ta gama jinin al'ada ya wuce kenan, ko sauran ya zama istihada ko? To fa kanat tagtasilu, ita kuma sai ta kasance tana yi wanka da kullu sa'atin ga kowane lokacin sallah daga cikin salloli biyar din. An gane ku? To wannan me yake nuna mana? Cewa dai wannan hadisi da wancan wanda ya wuce kusan ma'anarsu a zahiri take, abinda ka fahimta a kai shine kuma abinda wannan ke tabbatarwa. Karin bayani a cikin wannan shine kasancewa za ta yi wanka ga kowane a lokacin sallah. To shine malaki ikhtilaful ulama, ikhtalafa ulama fi ghusl al-mustahabati li kulli salatin, hal yajibu aw la? Malamai sun yi sabani dangane da abin da ya shafi wankan mai istihaba a lokacin kowace sallah, wajibi ne ko ba wajibi bane. Fa zaba ba'dhum ila wujubi, wani sashi na malamai suka ce tilas ne, amalan bi ahadith warada bi zalika fi ba'd sunan, dan saboda wani hadisai da suka zo a cikin sunan da suke tabbatar da haka. Wa zaba al-jumhur min as-salafi, da yawa daga cikin malamai cikin salaf magabata, wa minhum Ali, daga cikin su akwai Ali ibn Abi Talib wa Ibn Abbas wa Aisha, wannan duk cikin sahabbai ne, wal khalaf, da malaman da suka biyo baya, wa minhum al-a'imma, daga cikin su akwai waɗannan jagororin al'umma, Abu Hanifa wa Malik wa Ahmad ila adami wujubihi. Mazhabin Imam Malik da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal suka ce ba tilas bane ba, mustadillina bil bara'at al-asliyya, suna kafa hujja da cewa asalin wankan ba a cewa wajibi ne sai in akwai dalili, amma in ba dalili ba za a tilasta mace ta yi ba. wa huwa anna al-asl adam al-wujub, abinda ake nufi da al-bara'atu al-asliyya din kenan, al-aslu adam al-wujub, asali abun ba wajibi bane ba, da haka ba iya tabbatar da wajibin sai an samu hadisi. wa ajabu an ahadith al-amr bil ghusl, duk hadisan da suka zo suka yi umarni da wanka, malaman nan sun bada ansa game da wannan hadisai da cewa annahu laysa fiha shay'un sabit, su a wurin su ba abin da ya inganta cikin waɗannan hadisai, amma akwai malaman da suka inganta wannan hadisi, kuma yana kyauta sai shine mazhabin Imam Shafi'i cewa mai istihaba za ta iya wanka ga kowace sallah. To wannan dai al'amura guda uku shine abin da aka bayar da zabi. Biyu malamai duk sun amince, daya aka samu sabani tsakanin jumhur da kuma sauran malaman da su abin nan. Kun gane da kyau? Wa ghuslu ummi habibati li kulli salatin, wankan da ummu habiba ta rinka yi ga kowane sallah lokacin da take cikin kwanakin istihaba, innama huwa min indiha, wannan ijtihadin ta ne, laysa amran min annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba umarnin annabi bane, bala ha gare ta fi kulli salatin cewa kowace sallah ta yi mata wanka. Wa innama amaraha bil ghusli faqat, annabi ya umarce ta da wanka ne kadai, wato na haila kenan, kama huwa fi riwayat sabita, kamar yadda ke cikin riwayoyi tabbatattu. وذكر ابن دقيق العيد أنه ليس في الصحيحين ولا أحدهما أنه أمرها بالاغتسال لكل صلاة. ابن دقيق العيد yace cikin Bukhari da Muslim, ko cikin Bukhari kadai ko Muslim kadai babu inda annabi ya umarce ta cewa yi wanka a kowace sallah. Kasancewar babu cikin Bukhari, in ya zo a cikin sunan, ai magana ta riga ta kare. Abin da ake magana da hadisi shine inganta, idan sahal hadisi fa huwa mazhab. To kaga anan gurin inda waɗanda suka ce ai wankan suna nan, su ma suna da ansar da za su bayar, amma shi wannan malamin yana tare da waɗanda suka ce ba lalle bane ba, dan haka kawai ya kawo wancan dalilin ya kyale, yana ganin wannan dalilin ya riga ya gamsu da sana. Amma za su iya cewa su suke nan tunda kun ce annabi bai umarci ta ba, amma ga shi ya tabbata ta hanyar riwaya da kuma kun yadda ita tana yi, inda kuskure ne kuma da an sanar da annabi ya hana ta. Haka da kowa kawai da an yi wahayi ga annabi ya hana ta. Kuma waɗancan hadisai gaskiya akwai magana a kansu, da akwai hadisan da suka nuna annabi ya ce a yi, wallahi ya kayan yi sabanin da dangane da inganci ko rashin inganci. Ina nesa da littattafai na yanzu ballantana in samu damar komawa gare su, don haka abin da ke cikin nan kawai ke karantawa. An fahimci wannan ma yi wa min al-hadis, yace abin da zamu iya fahimta cikin hadisin wujubul ghusli ala al-mustahabati inda intihai iddati ayyami haidiha. Tilas ne istihaba ta yi wanka lokacin da kwanakin al'ada suka wuce mata, sai ta yi wanka na al'ada kenan, sauran kuma ga abin da zai yi ta. Al-hadithul hadi wal arba'un, hadisi na 41, an Aisha radiyallahu anha qalat kuntu aghtasilu ana wa rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min ina'in wahid kilana junubun fakana ya'muruni fa attaziru fayubashiruni wa ana hadith
wa kana yukhriju ra'sahu ilayya wa huwa mu'takifun fa aghsiluhu wa ana ha'id. Aisha take cewa kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance ina yin wanka ni da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam min ina'in wahid, da bokiti daya ko ƙwarya daya. Ina kamar da muka faɗa tun guran nan shine duk abin da ake zuba ruwa a cikin dan ayi amfani da shi, bokiti ne, roba ce, ko ma me zai an sunan ina, matakar ruwa na amfani musamman wanka. Ita da annabi suna yin amfani da wannan guda ɗaya. Kila na junubun tace kowane ɗaya daga cikin mu yana cikin janaba, wa na suna wankan janaba kenan. Fa kana ya amurni fa attaziru, annabi ya kasance yakan umarce ni fa attaziru sai in sanya izari. Izar shine dukkan zanen da zaka daura a kogonka. Yakan umarce ni sai in daura zani fa yubashiruni, ba wai lokacin wankan ba, wannan wata jumla ce daban fa. Fa yubashiruni sai ya rungume ni wa ana ha'id hali ina cikin kwanakin haila. Abin nufi duk da an ce idan kana haila ba za ka kusanci matarka ba, kusantar da aka hana ka ita ce kusanta ta nufin ka sadu da ita, amma ta hanyar ku zauna kan shimfiɗa ɗaya, ku kwanta kan shimfiɗa ɗaya, ku rufe da mayafi ɗaya, ka taba jikinta ta taba jikinka, duk wannan babu ne. An gane ku? Ta ce kawai abin da annabi ke idan ina cikin haila ya so ya zauna tare da ni ko ya kwanta tare da ni wajen kwanciyar barci, sai ya sa ya daura zani ta yadda zan rufe abin da ke tsakanin cibiya zuwa gwiwoyi kenan ko, sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta da ita a haka, ya amfana da dukkan bangarorin cikinta a matsayinsa na mijinta. Saduwa ce kawai babu, amma wannan ya halatta ko da ana cikin kwanakin al'ada. Wa kana yukhriju ra'sahu ilayya, annabi ya kasance yana fito min da kansa wa huwa mu'takifun, alhali yana cikin itikafi a masallaci, fa agsiluhu sai wanke masa kai wa ana ha'id, ni ina cikin kwanakin haila a lokacin. Me ke faruwa? Ga gidan Aisha ga masallaci, akwai kofa wadda da annabi ya bude kawai daga dakin Aisha sai shiga masallaci, ko daga masallaci shiga dakin Aisha. Sai ya ji kamar kansa ya dame shi ko zafi ko na yana son ya dan wanke kansa. Sai ya wa Aisha magana, yana daga cikin masallaci ba zai fita ya je can wurin ta ba, sai ya mata magana, sai ta dauko wani bokiti ko wani roba da ruwa a ciki. Sai annabi ya da kansa haka, ta rinka sa masa ruwa, ta wanke masa kansa, ta jika masa kansa, ya ji daɗi, ta taje masa kansa. Alhalin tana cikin kwanakin al'ada, shi jikinsa na cikin masallaci, ita kuma bangaren jikinta yana ina, yana ɗakinta. Ma yi wa min al-hadith, irin abin da zamu iya koya cikin wannan hadisi na hukunce. Na farko, jawazu iktisali al-junubayn min ina'in wahid, halaccin masu janaba su biyu su yi wanka da bokiti daya, ma'ana suna amfani da shi su biyu tsakanin miji da mata, ko wankan janaba ne ko ba na janaba bane, bai halatta ku shiga wanka kai da matarka. Na biyu, jawazu mubasharatil hadid fi ma duna al-fard, halaccin mutum ya shafi jikin mace fi ma duna al-fard a inda ba farajinta ba, wato saduwa da ita ne ba zai ba, amma ko ina a jikinta dan ya shafi jikinta lokacin take cikin kwanakin al'ada a matsayin ta na matarsa, wannan babu laifi. Wa anna badanaha tahir, kuma mun fahimta cikin wannan hadisi ashe jikin ita mace din mai tsarki ne duk da tana kwanakin al'ada, domin da jikinta ba tsarki za ta taba annabi, ba za ta taba annabi ba, tunda lokacin shi yana itikafi a masallaci. Lam tahulla fihi najasatun, najasa ba ta nasuwa cikin jikinta ta bita bi haidiha wai kawai dan tana haila. Na uku, istihbab libusi hal izar waqtil mubashara, wato mustahabbancin cewa idan mace kina cikin kwanakin al'ada mijinki ya so ya yi wasa da ke, to za ki sanya dan toki ko ki sanya skirt ko ki sanya zani da za ki daura a jiki, wannan mustahabbi ne waqtil mubashara, lokacin da mutum zai rungumi matarsa ya yi wasa da ita tana cikin kwanakin al'ada. Mustahabbi ne ba tilas bane ba. Saboda me yake mustahabbi? Akwai hadisin da annabi ke cewa isna'u kullu shay'in illa nikah, duk abin da kaga dama kai da matarka in ban da saduwa. To kaga nan gurin bai iyakance cewa ba, ko daga gwiwa zuwa cibiya din bai iyakance maka abin da kawai bai haramta maka ba, abin da ya haramta ma guda ɗaya shine saduwa da iyalinka. Wanda ya hikimar annabi yayi wannan, wato kullum waɗanda ba su fahimci addinin musulunci ba, ko abokanan adawa da suke so su zargi addinin musulunci, sai su kalaci wani abu guda ɗaya sai su munana wa musulunci.
to kaga ma annabin nasu kenan gashi yana wasa da mace yarinya yar karama. Abokin adawa musulunci zai iya faɗa haka sun rubuta irin wannan sai ka gan wata tana cikin kwanakin al'ada ma an hana shi ma amma wajen da aka sai ya watsa da ita sai ya rungume ta. To wanda bai san musulunci ba sai irin wannan magana ta ruɗe in yana son ya kare musulunci yana son musuluncin amma bai fahimci shi ba ta fuskar karatu sai ya ga cewa to irin wannan hadisan ba gaskiya bane ya kare ta su dan a huta dan kar turawa su damu ko ba haka ba. Amma wanda ya fahimci addinin musulunci ya san wannan abin da annabi yayi ba wai kawai yayi bane dan shi moriyar kansa yayi ne dan ya ba mu lasisi mu tunda duk abin da ya shar'antawa ne ba wai shine ya zaku da ƴa mace ba ta yadda kwanakin al'ada ma sun masa tsawo ya kasa jurewa har yake wasa da ita yayi ne dan ya shar'anta mana mu. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai jure ba yoyewa matansa ta waye gaba ɗaya ma wata ɗaya yayi musu yaji me ya faru sannan tana wannan tana al'ada ba ga wasu suna nan ba ta yi kuma kai aka wajen sa rabon kwana amma nawa ba wajen sa turji man tasha min hunna wa tuwi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk zalika adna an taqarra a'yunuhunna zuwa karshen aya. Ubangiji ta ala ce wanda kaga dama ka kira wuta wanda kaga dama ka kyale ta rabon kwana ba tilas bane kan annabi in ya zaba sai anan dakin zai zauna dindindin shikenan an zauna in yace a'a anan zan zauna shikenan an zauna haka. Lokacin da Aisha take rigima kan wannan da aya ta so ta faɗa wannan take lalle ubangiji ma kawai abin da take so shi yake faɗa maka sai duk abin da kake so kawai sai ubangiji saukar da nasu ya halatta maka sallallahu alaihi wa sallam. Tare da haka annabi na son yayi adalci sallallahu alaihi wa sallam. To kada a ce maganar cewa wai sha'awa ce ta sai wannan ba haka wani ba yayi da dai sar'anta. Abu na biyu wanda shi yafi wannan fitowa fili shine asalin su a aqidar yahudanci idan mutum na cikin kwanakin al'ada ba a cin abinci da ita ba a cin ruwa da ita ba a zama cin fada da ita kai gida ɗaya ma wadansu ba sa zama da ita da ta fara al'ada sai a kore ta gida sai ya yanke ta dawo. To annabi ya zo da addinin da zai saba wa yahudanci sai ya kai matuƙa wajen mu'amala da ita don ya rushe tsanar da yahudawa suke wa mata lokacin suna don ya nuna addinin sa akwai sadadawa akwai kyawun mu'amala tsakanin mace da miji ba addinin yahudanci bane wanda duk wata sai an kore ki gidan tsawon kwanakin al'adar ki shine tsawon kwanakin da miji zai kore ki gidan je sai kin kare ki dawo. To annabi duk yana wannan dan ya nuna mana yadda zamu rayu da mata dan ya nuna mana yadda zamu rayu da iyalanmu dan ya nuna mata su ko masu kima ne a cikin addinin musulmi in ba ka ba ya yarinya ta haka tare da haka amma annabi haka yake sallallahu alaihi wasallam dan ya karanta. Ruwa zai sha wani lokaci idan Aisha ta sha sai ya karba kuma sai dai in ta sa bakin sa sai ya sa bakin sa a wajen duk wannan tafiyiban da khasiriha da ya tafi cewa kai lalle miji na fa ba dama ce ne a wajen sa sallallahu alaihi wasallam kuma kai ma dan karka ga wani dan karaman Fir'auna a gida haka ake haka ake karka zama ka za a fada yawa kashi za ta guguwa annabi karɓun kashin ba so ka ma sa bakin sa a wajen ya guguwa wannan kashin duk wannan dan nuna kyakkyawan mu'amala tsakanin mutum da iyalinsa. Amma ya kasance kai ba mamaki kyakkyawan mu'amala tsakaninka da matarka ai kuma ka san ba ku kyauta ba. A san wadan zahiri ba a tsira da mutum ba a tattauna da ita. Sai dai kawai in bukatar ta tashi ta dai in ko baya da bukatar da shi kenan. Wai gida in mutum zai shiga wai gani yake wai faduwa ne ya sallama aiki mai gida ne baya sallama sai dai ya gyara murya. Wajen me zai sallama? Wannan bai dace ba ko alama koyarwar addinin musulunci Allah cewa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera wa ashiruhunna bil ma'ruf ku zauna tare da su tare da kyautatawa ku mu'amalanci iyalan ku tare da kyautatawa in ma kun ga wani abin da ya ba ku haushi tare da su to mai yiwa ku iya kin abu a zuciya amma kuma Allah ya sanya alheri wanda ku ba ku sani ba boye ma'ana abin da kuka kidan sai ku yi hakuri ku lallashi zuciyar ku yadda kai kake kin wani abu tattare da ita ma tana kin wani abu tattare da kai sai kai hakuri ta jure kai me yasa ba za ka yi hakuri ka jure ba
amma mu inda ba mu adalci duk haƙƙin mu muna buƙatan a cika mana tip amma ba ma son mu bayar da wancan kuma tip. Yanzu ko saurayi ka samu wanda ba ta yan aure ba yana zuwa masallaci yana kiyamul laili Allah ya arzuta shi da abin ya ne shi ai ina son mu mai addini mai kiyamul laili mai kaza sai ya tara dukkan sufofi wajen guda 10 ko 11 sai ya zube ya ce shi ka'ida sun ita ce matar da zai aura ta yi boko ta yi islamiyya ta haddace 10 ta haddace suratul bakara tana salatu duha tana wani ne duk ya har hada ya aji to a dawo gefe guda kai ma in ta ce ni ma bana so sai mai kaza sai ka samu baka cika sharuɗan ba ko ba haka ba kai kana so sai ta cika sharuɗa to kai ka cika sharuɗan ka baka cika sharuɗan ka ba da ta samu wani bangare mai muhimmanci sai ta hakura da sauran kai ma idan ka samu bangare mai muhimmanci sai kai ne sai ka hakura da sauran amma in ka ce dukkan sharuɗan ka sai ka cika sai sun cika gaba da mutum ba za ka yi aure ba. Nemi abin da ya fi muhimmanci in ya samu sauran ka lalace kanka garin ka ba tuwon kanku. Annabi ke cewa kada mummune ya ki mummuna in ta ba ta haushi sakamakon wata ɗabi'ar ta to so nawa ta faranta masa da waɗansu ɗabi'u. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In ta musguna ma nan bangaren tuna wani bangaren ai ta sa ka dariya wani bangaren ai ta faranta maka wani bangaren ta mai da kai kamar wani sarki a gidanka. To wancan bangaren na kyautatawa sai ya yi belin wannan bangare na munanawa. Amma ka ce kai 100% kace maka laifi kace maka ba daidai ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun da dai aka halitte ta daga kashin hakarkari to dole ka same ta a karkace. Annabi ce daga kashin hakarkari aka halitte ta jikin dan adam gaba ɗaya babu inda ya fi lankwasa irin kashin hakarkari. Yace duk wanda yake son ya yi amfani da shi ya yi amfani da shi a lankwasansa. In yace sai ya miƙar da shi to zai karye to haka mace take. Hiya bila'ul auja'u lasta tuqimuha ala inna taqwim ad-dulu' intiqaruha atajma'u da'afan wa iqtidaran ala al-fata alaysa ajiban da'afuha wa iqtidaruha. Allah ne sai ke ita mai rauni ce kai ko ga san sai kai karfi mai rauni ta fuskar tunani mai rauni ta fuskar jiki mai rauni ta kowane bangare kai kuma sai kake rauni karfi ta kowane bangare sai ta ba a tsammanin za ta diga a cikin masallaci amma da mai haila da mai jinin biki ko an hana su diga ne don jin tsoron ne kar jinin ya diga a cikin masallaci ya zanto sun sanya mai kenan na jasa a cikin masallaci tunda su jinin na tare da su a lokacin. Kun gane wannan wanda yawanci haka waɗansu malaman suka faɗa amma zance mafi inganci shine na farko dai mai janaba da ya shiga masallaci bai laifi ba da ya shiga masallaci bai laifi ba sawa'un ya shiga ya wuce ne ko me dai bai laifi ba dan da mai janaba da kafiri wanne ne yafi muni kafiri. Lokacin da aka kawo Sumama ibn Usal wani shugaban kafirai ne da annabi ya tura masa dan aike da sakon musulunci ya kama dan aiken ya kashe sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle duk inda aka ganshi a kawo mun shi hayyan aw mayyitan. Sai sahabbai suka ci karo da shi ya dauko a yaransa da mutanensa za su tafi aikin haji irin nasu na larabawan jahiliya da suke sai suka rarrago shi cikin fursunonin yaki suka kawo annabi da aka kawo shi sai annabi ya ce a daure shi a cikin masallaci aka zo da shi cikin masallaci aka daure shi jikin gwafa ko fila daga cikin filar din masallaci aka daure shi annabi ya zo same shi ce su mama menene ra'ayinka me zaka ce yanzu ga abin da kai mana ga abin da kai mana ce to me zan ce annabi Allah in dai ka kashe ni to ka kashe wanda ya tantance a kashe shi dan ni ma na yi kisa in ko kace kaya domin sai da ma ba sabon ka ba faro bane ka saba ya fi wa mutane sai annabi ya murmushi sai ya tafi kyale annabi da kansa daga gidansa yake a dauko abinci a kawo masa aka dauko abinci aka kawo masa kwanan sa uku a daura a masallaci kafiri ne to mai zanaba fa yanzu nan daura wannan cikin masallaci kwana uku gaji a masallacin annabi sai ka ce mai zanaba ba zai shiga masallaci ba ma'ana hatta hadha al-kafir fi hal kufrihi ahsanu halan min al-dhunub hal yakunu zalik abadan la yakunu. To me zai faru kenan bayan kwana uku sai manzo Allah ya ce an yafe ma sai ka an yi tsirka abin ya daure masa kai mutuka ya fita bayan garin Madina ya ga kai irin wannan karamci sai ya zo kawai ya kalmar shahada sai shiga musulunci. To mahallu shahid dai gashi dai kafiri ne kuma an daure shi cikin masallaci a gaba abin nan ba
sannan wahudu Najran waɗansu kirista da suka zo daga kasar Najran su gana da annabi ya karɓe su cikin masallacinsa inda sanadiyar zuwan su ne da tambayoyin da suka yi da muqabala da suka yi da annabi galibin ayoyin suratu Ali Imran suka sauka har zuwa inda Allah ke cewa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin inna hadha lahu al-qasas al-haq. To kaga kenan dan mai janaba ya cikin masallaci bai da ba bina na hadal qawl kuma irin tambayoyin da mutane ke yanzu ba mu iya gyaran lantarki ba sai muka nemo wani kafiri ya shigo masallaci da ya gyara yayi laifi ba mu laifi mu da muka kira shi zo gina masallaci ko zo ya gyara masallaci ba wani laifi da kai shari'a musulmi an fahimci wannan da kyau illa iyaka ita mai haila da mai jinin miki ya kamata su yi kunzugun ma'ana su sanya wani abin da zai hana jinin al'ada din fita wannan shine zance mafi inganci amma mu ce haramun ne kaulan wahidan haka wannan dalilin na wannan hadisin kadai ba zai nuna haka ba tunda da shigowa sai annabi ya hana sai mu ce haka amma ita ta tsaya daga waje ta ce mi go kanta kuma ta iya wasu ya tsaya daga cikin ce ga kai na ce amma dai ba hana sai ba laysa naskan fi tahrim wa inma yultamas ko yutalammas minhu ko yushammu minhu ra'ihatu tahrim lakinnahu laysa nassan fi dhalik. abu ne shi da ibahatu mubasharatiha al-ashiya'a ratbatan aw yabisatan ita mai jinin haila tana cikin kwanakin haila ya halatta ta taba abubuwa waɗannan abubuwa da za ta taba ko danyu ne wanda yake mai lema jikinsa ko busasshe duk in ta taba dai ba ta fata shi ba za ta iya dafa maka abinci za ta iya maka girki za ta iya maka komai tana cikin wannan kwanakin an gane ko tunda gashi wannan ta taba jikin annabi kuma amma gashi na itikafi kuma ba nuna akwai laifi ba wa min zalika ghaslu ash-sha'ri wa tarjiluhu daga cikin abin da za ta iya wa mutum za ta iya wanke ma gashin kanka za ta iya taje ma gashin kanka kuma na bakwai annal mutakifa idza akhraja rasahu min al-masjid la yu'addu kharijan minhu mai itikafi idan ya miko kansa waje ko ta wando ko ta kofar masallaci to ba a kirga cewa ya fito daga cikin masallaci har yanzu yana cikin kenan tunda cikin sa yana an gane ko wa yuqasu alaihi ghayruhu min al-a'dha banda kai duk abin da ya fito da shi waje ma ba a kirga shi ya fito matakar dai sauran jikinsa na cikin masallaci kamar ya miko hannunsa waje har yanzu yana cikin masallaci bai fito ba ko ya miko kafarsa waje duk wannan daidai yake da kai yuqasu alaihi ghayruhu min al-a'dha idza lam yakhruj jami'u ko idza lam yukhrij jami'a badanihi idan bai fitar da dukkan jikinsa ba. الحديث الثاني والأربعون حديثنا 42 عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتكئ في حجري وأنا حائض فيقرأ القرآن. عائشة تقول من ذا الله يكسن يتكئ ينا كيشن جداوة في حجري أكن تنيوينا وأنا حائض الحالي إنا كيشن هيلا فيقرأ القرآن يعني أنت كراتون القرآن النبي أنت يدك هكا كنت هنا كراتون القرآن صلى الله عليه وسلم. malai ce dangane da hijiri ko ka ce alhajru ko alhijru dukkan lokaci ne a larabci akwai shi ma yu'khadhu min alhadith abinda za a fahimta cikin wannan hadisi na farko jawazu qira'atul qur'ani fi hijr alha'id idan ka kwanta jikin matarka tana cikin kwanakin haila ba laifi idan ka karanta qur'ani li'annaha tahiratul badani wa thiyab dan tufafinta masu sarki ne haka jikinta ma ana kirga shi masu sarki wannan cikin al'ada hukunci ne kawai na biyu تحريم قراءة القرآن على الحائض حرم قراءة القرآن كما هيلا wannan abin da yayi da'awa ɗaya ne daga cikin maganganun malamai akhzan min tawahhum imtina'i al-qira'ati fi hijr al-ha'id qala hubul da sai kal'i wato cikin badi ne na lungu kwarai da gaske ibn da sai kal'i yayi wai yanzu cikin wannan hadisin aka fahimci cewa ashe haramun ne mai haila ta karanta al-qur'ani sai ina aka fahimci wannan yadda bayani yake maganar Aisha cewa annabi na kwanciya a kaina ya karanta Qur'ani wai suka ce ta faɗi haka ne dan mayar da martani ga masu zaton cewa in ka kwanta jikin mai haila ko ka gida da mai haila ba za ka karanta Qur'ani ba dan ita bai halatta ba da karanta to kai ma in ka kwanta bai halatta ba to wai sai ta kawo wannan hadisi dan bambance tsakanin mai karantawa da ita mai haila amma gaskiya al'amari wannan ba wannan yake batsan bai kai da ake bukata ba saboda akwai hadisin Muslim ko Bukhari da yake cewa annabi hadisin Aisha da kanta yake cewa annabi ya kasance na ambatan Allah a kowane hali
yazkurullaha fi kulli ahyani yana ambaton Allah kowane hali. Sai malamai suka ce kowane hali ma'ana da halin janaba da halin da ba na janaba ba. Duka wajen karfafuwar najasa ko karfafuwar kari da najasa da jinin biki da jinin al'ada da janaba duk girman su daya ko ba haka ba wanda ya buri girma ma jaza li hada ma lam yujuz li hada lam yujuz li hada. Tunda ya halatta har kana cikin haila ka karanta har kana cikin janaba ka karanta alqur'ani to me hada ma hada ka karanta yazkurullaha fi kulli ahyani. Ina fata an fahimta. Dan haka zance mafi inganci shine mai haila za ta iya karanta qur'ani, mai janaba zai iya karanta qur'ani, mai biki za ta iya karanta qur'ani. Maganar cewa illal ayata wa nahwaha sai aya ɗaya da makamanciyar da litta'awudi dan neman tsari magana ce ta ijtihadin malami. Duk ijtihadin da ya dace da daidai lada biyu wanda ko bai dace da daidai ba lada daya. Kuma abin da ya sa muka ce qur'ani wato su malamai inda aka sami tangarda din bambance tsakanin dukkan qur'ani da wani bangare da qur'ani. In dai ka halatta mata karatun aya daya ya zama wajibi ka halatta mata duka. In ko ka haramta duka to ya kamata ɗayar maka ne domin aya ɗaya mai ce yanzu da nace wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Menene wannan? Qur'ani dukan Qur'ani ne, aya ɗaya ma Qur'ani ne, sura ɗaya ma Qur'ani. Don haka wai sai su dauka cewa wai inda za a kawo Qur'ani cikakke idan ka cire suratul Fatiha to wannan bangaren da ya halatta mace ta taba dan ba'dul Qur'an ne laysa kullul Qur'an. To dan Allah zan tambaye ku mutum da ya yarda da dukkan Qur'ani gaba ɗaya sai wannan aya ɗayar da kuka halatta mai janaba ta karanta ko mai halatta karanta litta'awudi sai bai yarda da ita ba ya zo musulmi. To ne mun ji tsakanin aya da duka wai me yasa aka zargi Yahudu dan sun kafirce wa littafin su gaba daya? A'a wani bangare suka kafirce wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila fa Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. Allah ta fado min al-ibadil kitabi wa takfuruna. Idan ka dauka tabar alqur'ani da janaba ko da jinin haila ko da jinin biki wulakanta qur'ani ne dan haka sai kace kar aula kamar ka ce to kar ku wulakanta shi duka amma ku dauki aya dai kawai ya zama tufka da warwara. Wato waɗannan dalilai ne da sauran malaman suke faɗa wanda suka ce za a iya tabawa. Dalilai ne ko masu ƙarfi za a gansu kaljibalin rasiyat subutan wasu muda tamfar duwatsu kafaffu wanda ba za su iya su. Wato ya zaka da wannan dalilai da Allah. In dai kuka ce ya halatta ta karanta aya daya to ya halatta ta karanta dukkan Qur'ani. An fahimta ko? In aka ce bai halatta ta karanta ne mata wannan kuma wata magana ce ba. Dan haka ka ga nan maganar sa cewa mace ba za ta karanta Al-Qur'ani ba idan tana cikin kwanakin al'ada wannan ba a sallama masa ba. الحديث الثالث والأربعون حديثنا 43 عن معاذة قالت سألت عائشة رضي الله عنها فقلت ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة. معاذة تاتنبي عائشة cewa wai me yasa ita mai haila take rama azumin da ya wuce ta sakamakon jinin haila dinta amma ba ta rama sallolin da suka wuce ta. Me yasa aka bambance? Fa qalat li Aisha tace a haruriyatun anti shin ke ma yar garin harura a ce? Fa qultu Mu'aza tace sai nace lastu bi haruriyatin ni kan ba yar garin harura a bace ba walakin as'al tambaya kawai nake yi. Menene sirrin Aisha ta faɗi wannan magana? Khawarij din da muka yi bayanin su a baya wanda muka ce annabi ya ce za ku rena sallar ku in kun ga tasu za ku rena kaza ku ga tasu. Farkon lokacin da suka yi wa Aliyu bin Abi Talib tawaye sun je wani kauye ne mai suna Haraura can kusa da garin Kufa suka kafa sansanin su da rundunar su dan ya ka sauran musulmi suka ce kowa ya kafa su ce su. To shi yasa duk wanda aka ya dauki akida irin ta sai a ce huwa haruri wato dan garin Haraura ne. Shi yasa da ta zo ce wai me yasa mai haila za ta yi kaza ba za ta yi kaza ba. To Aisha tana da masaniyar ashe su khawari suna halattawa mai jinin al'ada ta yi
sallah ta yi kaza ta yi kaza sai ta ce a haruriyatun anti sai ma wannan yar bid'a ce yar kawari ce ko kuma sai ce lasu bi haruriya a ni kam Allah tsarga tari da sauran shuka ba cikin su nake ba lasu bi haruriya ni kam ba haruriya bace ba walakin ni as'al tace kawai tambaya nake walakin as'al faqalat sai Aisha ta ce kana yusibuna zalika fa nu'maru bi qada'i sawmi to in dai tambaya kike gashi kana yusibuna zalika jinin al'ada ya kasance yana samun mutum lokacin annabi fa nu'maru bi qada'i sawmi sai umarce mu cewa mu rama azumin da ya wuce wala nu'maru bi qada'i salah amma ba a umarta mu cewa mu rama sallah an gane ko ma yu'khadhu min al-hadith abinda za a iya fahimta karkashin wannan hadisi annal ha'ida taqdi siyama wala taqdi salah mai haila azumin da ya wuce ta za ta rama shi amma sallah ba za ta rama ba li'anna salata tatakadaru kullu yawmin 5 marrat dan ita sallah tana maimaituwa a kowane yini har sau 5 fa hiya ibadatun mustamirra da haka ibada ce mai zartewa wa yahsulu min i'adatiha wa qada'iha mashaqqatun aidan sannan idan aka ce sai an rama ta to wannan zai haifar da wahala kwarai da gaske na biyu أن تقرير النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمته على شيء يؤد من السنة idan annabi ya tabbatar da mutanensa sahabbansa kan abu to ana kirga wannan abu cikin sunnar annabi dan Aisha bata ce kaza sai ta ce an yana samun lokacin a da can sai a umarce mu da kaza ba a umarta mu da kaza waye ke umarta su kenan annabi sallallahu alaihi wasallam na uku al-inkaru ala kulli man sa'ala su'ala ta'annut wa mujadala a sai ya kamata yi inkari da dukkan mutumin da ya tambaya ta ta'annuti wanda ba an saka ne ba ir kuri ka zo yi to malami ya kamata ya ladabtar da kai a irin wannan hali in ya fahimta ka da gare ka wa mujadala ko tambaya ta jayayya duk malami na iya ladabtar da irin wannan wani dan bid'a aka turo shi wata rana da wata mas'ala irin tara bangadan nan ka san galibi malaman bid'a ilimin lugha irin na gida din nan su wace ce maqamatul hariri da wane ne da kuma ilimin fiqh mazhabar malikiya haka suna kokarin su karanta shi sosai to kullum so ga ahlus sunna tsammani suke baka san wannan ba kai da an taba ka aya da hadisi to saboda haka bari su tambaye ka fiqh sai zabgo su tambaya cikin babu fiqh wanda an riga an saba fadin ta a soro dama ana alfahari ne ya zabgo ta da na tashi ba ta ansa sai na ba ta ansa da larabci sai ya rasa kuma yadda sai da ina kuma ta ansa da hausa sai na ba ta ansa da larabci tana nan cikin babin rabon gado wani lokaci ba faɗe ta sai mu fita daga cikin abin da muke ciki ko ya hakuri to ji bai sani ba matsalar gaba ɗaya ma akwai wanda sun wake ta a wake saboda haka da na faɗa masa larabci yanzu sai na sake kawo masa ita kuma a waken ta yadda take to wani lokaci mutum na tanadar irin wannan saboda irin wannan ranar yan mai da'awa za ka gaba da irin wannan yan kalubale wanda ko malamin sa ya faɗa masa ya zo ya ce idan ka je ka tambaye shi kaza na hudu tabayyinul ilmi liman talabahu lit-ta'allumi wal istirshad bayyana ilimi ga dukkan mutumin da ya tambaye shi domin neman sani ko da neman shari'a idan mutum ya tambaye ka tambaya ta neman shari'a sai ka kokari ka bashi amsa gurgurdan abin da ka sani na biyar kaunul ha'id la taqdi salata li ajli mashaqqa kasancewar ita mai haila ba za a ce ta rama sallah ba dan saboda akwai wahala ciki min al-adillati allati tuqarru al-qa'idah al-islamiyya al-amma wannan yana cikin dalilan kenan da ke tabbatar mana da wannan ka'idar ta musulunci ga mamiya cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir innal mashaqqata tajlibu at-taysir abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah ya tsare mu assalamu alaikum mun da saba wa cewa tambayoyin su rika alaka da tarafi ina da zai kuma ba da fa'ida da yawa na ina ma mai istihaba wanda jini ke zama ta koyin kamar yadda muka ce za ta iya yin sallah za ta iya yin azumi ba haka jini ta zai zaka zane ta bai laifi ba na wallahi da kuma yana yi a cikin tsarin da muka yi karanta
dallat hadis ala maqadirin kan hadis ya hadis inna maganganu ko kuma hadisai ne ko amma na fi hadisa ina magana kaga dole sai an ga hadisa ganin su daban ingantuwar su kuma daban sannan kuma istinbadin da ke ciki wannan hadisai sun nuna haka ne nassan ko kuma istinbadi a kai yanzu ba su ke gaban mu hadisi ne inda duk da haka nan muka ce idan mutum ya rika in iya yi laifi idan ka rinka wanka ka kara akan tsari da kai laifi kai ne amma muka ce da abin da zai faɗa har wanda ke masa inkari zuwa yaya da za a ina da gashi da yawa yake wanda yake da gashi da yawa ma yayi da hadisi da annabi ko kuma na'am ba a mai tambaya game da abin da ka fahira da ita haba ya hakuri ne ila yi kuma magana da kana nufin yana magana kan haila? Jiki ke magana. Hadisi ne su nuna kwanakin jiki yanayin kwana 40 hadisi ne ingantacce. Hadisi ne ingantacce. Amma wannan yana magana ne kan jikin da malamai suka ce karshen abin da zai iya kawo ke. Ta iya wa ranar da kuma wajen ne wata kuma bayan kwana biyu ko uku ba nan sai ne ya ga 40. Da wannan wadansu malamai suka kafa wajen cewa matsalar malaman da ke cewa jinki na kawo kwana da ba daidai bane da kai annabi ya iyakance ta nan abin ne mai tace da yanzu abin da sai dinar bani ma idan ta ji cikin irawul gali fi tahriri hadith manar sabi na'am ba ta so ba zai yi ba domin duka da yin rufin kene da ya yi haramun na fahimta duk wannan ba ta ne ba za a sa ba ka fahimta annabi sallallahu alaihi wasallam idan yi alwala ko wanka baya sa tawul ya goge cikin sa sai dai amfani da hannunsa sai muka ce hakan mu da ka tawo ne karasa ya hakuri muka ce yin hakan mustahabi ne kaga da ka yin haka din mustahabi ne idan ka sa tawul din ba haramun kai ba amma da a ce za ka tare da hannunka shi yafi ka fahimci wannan to faɗa mun da faɗa duk ɗaya ne da jiki da gashi ɗaya duk ɗaya ne na'am ai darasi ne ya isa ka kare kai da darasi ne za ka kare kai annabi ta ce a aisha ta ce annabi yana umarta ta fa atabin fa yubashiruni wa ana hadis wa aka zo karwa ayar wala ta karbi gunna da bai ji da wani ba ne da ka karwa ba bai fahimci da ba ya fahimta ko sai kenan mal murad bil qurbi fil aya sai zanto al murad bil qurbi al jina yanzu da dama ubangiji ke kawo kinaya baya fito da abu tsari ko ba haka ba al'ana ba su ruhunna lokacin masu itikafi da aka ce wala su ba su ruhunna wa antum aiki ko na girman kaji sannan kafin wannan masu azumi aka ce da rana karku ku dauki matan ku sai dai da dare al'ana ba su ruhunna ko da goma ka tabbata da kuma yake nufi da alfasir a nan gurin kawai mutum ya rango matar banda saduwa kaga jima'i yake nufi amma sai a kawo mubasara الذين القرب عن قال أنا مثل جناي ولا تقربوهن بمعنى لا تجانيوهن حتى يطهرن بجوا كما أنا لا توا
kamar ya jumla ta farko fa ta zulun da za a filmani to tana hanawa ba nana ta ba taukidi yawwa taukidi ne amma abin da yasa ba za a iya sallama taukidi ne gaba ɗaya mai da al-mahis to a yanzu zantar ba to kaga shi ne rigima wannan al-mahis zai iya zantowa maf'il ne wanda al-mahis asalinsa mahayid ala wazn maf'il duk kalmomin da ke zuwa kan wazanin maf'il kuma ko su zanto ismu makan ko su zanto ismu zaman ne wani lokaci su zama masdari kamar yanzu misali da kalmar masjid ala wazn maza masjid sai zanto ismu makan yani makanin lissu kenan ko ba haka ba sannan zai iya zantowa kuma ismul ala ne al'alatu lati yusjadu biha wato abin da kake jira shi kaman gobe da iya sunan masjid an gane ko da sauran to kuma maf'il kuma yana zuwa da ma'anar masdar an gane ko zan to ismu zaman ko zan to ismu makan ko zan to masdar wanda idan ka duba littafin al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki wato ahkamul Qur'an da rinka duba wannan ayat akwai bayanai da yake dan kai wanda al-Qadi Abubakar na da mamaki wanda da kanti ya kawo wani istinbadi a cikin cewa wannan kofar ba wanda ya riga mu kwankwasa ta halalaci daga Allah ba wurin kowa na gani ba ni na fahimta kafin na wani wata suka idoji na balaga masu bankaye ala kulli hal fa atazilu an-nisaa fil masjid ko ni tanti mata fil masjid sai ya zanto a nan gurin abin da ake nufi da al-masjid idan mun dauke shi a masdar wato lokacin da jini ke fitowa ko kuma idan mun dauke shi a ismu makan ko ni tanti su ne sanka ta wurin saduwa ba ne sun ta cike su gaba ɗaya kenan ba sai zanto wala taqrabuhunna hatta yabghun tawkidi ne ke na wancan zance kenan la taqrabuhunna qurbal jima' ka fahimta da kyau na'am ضعيفي wannan hadisin ضعيفي yace akwai wani hadisi da ake cewa annabi ya kasance yana karantar da mu Qur'ani matakar baya cikin janaba yace hadisi ne ضعيف na'am wannan matsalolin yanzu mata suna fama da su da yawa na rikicewar jinin al'ada kuma abin da ke kawo haka zai sakamakon yin amfani sakamakon yin amfani da magunguna na abin nan ga sunan da suna na tsarin haihuwa na kayyade iyali ko tsarin iyali galibi suna rikitawa masu al'adar jawo haila ba lokacin sa ba ko su sa ya rinka zuwa ya janye ya zo ya dauke rana ɗaya sai ya zo da safe ta tashi da shi ba ta yi sallar asubahi ba karfe 10 ya yanke kuma da azhar ya sake dawowa to a nan gurin yadda kawai za su fita shi ne su lura da jini da siffofin jini da aka yi bayani na farko jinin al'ada annabi ya ce jini ne wanda yake baki ba ja bane ba gaba da yana da sirkin baki sannan kuma jinin al'ada yana tunkudar juna wajen fitowarsa a wani lokaci sannan kuma jinin al'ada wari sannan kuma jinin al'ada wani lokaci mace takan ji zafi lokacin fitarsa ko kafin ma ya fara zuwa wata da zaran ya rage kwana biyu ko uku ta fara al'ada za ta fara jin ciwon ciki ko ciwon mara to wannan alamomin kawai da aka tabbatar na jinin al'ada su mace za ta auna in ta zo ne ta tsare da wannan jini ya zama al'ada in ba su bane ko ba shi bane yake ka fahimta ba lalle ne sai sun tattare gaba ɗaya ba dan wani lokacin jinin al'ada na iya zuwa mace kawai sai ta ji kwalaro wata ta gane sun gudu juna bace amma da tani launin sa za ta ga baki ne ka'ida dai launin sa yana da zama baki ne ma'ana ba wai baki gaba ɗayansa ba amma turkin baki ne da shi baya zuwa jagawo haka to wannan shine abin da mace za ta yi aunawa kuma duk matar da za ta yi amfani da magunguna waɗanda suke na kayyade iyali ya kamata a yi kar a yi kai tsaye kawai mace ta je ta siyo ko kai ka je ka sawa matar ka magani a kemis ka zo ka bata ba tare da shawarar likita ko
gwada jikinsa ba, don wani maganin yakan yi da asin a jikin mutum gwargwadon yanayin jikinsa. Da wata allura za ta dace da ita sama da ake ta magani, wata magani zai dace sama da allura, wata lubu ya kamata a sa mata sama da waɗannan, wata kuma duk bai dace da ita gaba ɗaya wannan ba. Sannan gaba ɗaya dai dama ba a yin wannan tsarin na kai da iyali sai yana kuma matsaloli wanda mun sha ambata su cikin fatawa. To wannan shine abin da za a yi dan a zauna lafiya. Abu kafin sun da jinin al'ada wani abu ne Allah ya tsaro shi a jikin mace dole ya fito. To ko yaya aka hana shi fitowa ko aka nemi ya fito kafin lokacinsa ko aka hana shi fitowa, to kaga an canza ɗabi'ar cikin mutum gaba ɗaya sun mulkin ɗan adam an warga zai. Saboda haka komai na iya lalacewa. Da haka in dai ba wani tsari larura mai karfi ba bai kamata mutum ya hana mace haihuwa ba. Sai in larura ce mai karfi da su dace da kiwon lafiya ta kone jaririn. Kamar yadda muka shayin magana a wajen fasohin da ba wannan ba. Amma in ba haka ba zaman lafiyar mutum ya barta a ɗabi'a ta. An gane ku? Na. Wani tambaya ce mai kyau. Da zuma ka ce zance mafi ingancin mai janaba za ta yi mai za ta karanta Qur'ani. Haka mai jinin haila haka mai jinin jiki. To sai yake tambayar karatun da za ta yi tilawa ne ko za ta ɗauki Qur'ani. To shi hukuncin karatun daban da sabanin da aka yi. Sannan taɓa Qur'ani shi ma kuma sabanin da aka yi shi ma kuma yana nan. Yadda ka san a can an yi sabanin cewa za ta karanta ko ba za ta karanta ba, to kuma a nan ma an sake yin sabani na za ta taɓa Qur'ani ko ba za ta taɓa ba. Wanda zance mafi inganci ya halatta ta taɓa. Dan bawo ni nasi ya zo karar da manzon Allah ya ce ka ta taɓa. Duk abin da yake nasi ko dai ya zanto bai inganta ba ko kuma ya inganta amma ba a nan bangare yake. Misali daga cikin abin da suke gabatar da zuwa ko raya masa hulu mutaharu wanda mun ga bayani akan tafiya wannan al-mutaharu na malaiku yake magana kai ba goyen adam ba. Sannan la yamassuhu lawhul mahfuz ake nufi ba shi Qur'ani ba dan Allah ta innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun. Kitabun maknun fi lawhul mahfuz. Da haka la yamassuhu zamirin da ke cikin nan gurin yahudu ila karamin zukur. Ya koma ne zuwa ga lawhul mahfuz la lil Qur'anul karim. Kaga ayar gaba daya kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa idan ka duba at-tafsir al-qayyim ibn al-Qayyim gaba daya ayar za ta magana akan mu'min adam tana magana kan mala'iku. To sai hadisi da rage shi ne na risalan Amr bin Hazm ne. A cikin ta kunci kaza akwai cewa wa Allah ya masal Qur'ana illa tahirun. Cewa kar wanda ya taba Qur'ani sai tahir mai tsarki. To waɗansu su take da wannan sun ce annabi ya ce kar wanda ya taba Qur'ani sai mai tsarki. To da mai haila da mai fiki a masu tsarki bane. Qur'ani sai tahir mai tsarki. To wanda dogaro da karatun da muke shekaran jiya za mu gane cewa mai janaba mai tsarki ne. Tunda annabi ya ce da Abu Hurairah innal mu'mina la yanzu ka zama ne ko wannan magana ta. Tunda la yanzu ko kaga ya zama mai tsarki ne. Akwai bukatun yi tsarki saboda fito da janaba amma shi karan kansa shi ba ne da sabon ba. An fahimta ko? To kuma maganar cewa lokacin da aka turo lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika da cikin rumawa ya halin kitabi da alai ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wanda ke kafiri ne amma ya aika masa da aya idan kace ba dukan Qur'ani bane sai da muhimmin tsakanin abin da muka faɗa da aya da kuma duka wajen imani ko rashin yin imani ina fatan kun fahimta dan saboda haka baya nasi karar da annabi da ya hana mai haila ko da ya hana mai fiki ko da ya hana mai janaba ta taɓa alƙur'ani sai da abinda malam suka ce an fi so in za ka taɓa alƙur'ani ka taɓa ta hali na kamala amma in ka taɓa ba wannan halin na kamala ba haramun kai ba kai haramun ko da sauki inganci ba kai haramun ba kalmar tahira a kan gurin kalmar ce mustarak abinda suka ce al-mustarak a cikin babin mutum da cikin shi ne dukkan kalmar da za ta iya ɗaukar ma'ana sama da ɗaya kaga tahir zai zanto wa muslim tahir zanto tahir min al-hadith al-asghar tahir min al-hadith al-asghar tahir bi ma'ana kaza kaza duk ne da wannan ma'ana ma'anoni guda hudu ba ka irin jiya da sai a cikin da dalilin khariji in ba dalilin khariji sai ka gani sai dan to fa'ir anan gurin wa Allah ya masa Qur'ani illa fa'ir kafiri kenan dama annabi ya hana a yi tafiya da Qur'ani zuwa kasashen kafirai idan dan in taba ana jin tsoron za ku lakanta to kar a ba su damar sa amma wanda ake sa ran shi za a iya ba shi karanta kamar yadda aka aikawa da kai kan nan ya karanta dan ana fatan me la ila da ba da ladan ya amfani karanta wa wai na magana mutum da zama ma karanta yana da lada ya amfani karanta illa ba lada kuna da lada sai ba bambanci tsakanin da wanda yake a gani
cewa wa ko na hadisi manzo Allah sallallahu ya kasance ya kama ila salati idan ya tashi sallah rafa ya dai ya la udre ya kan daga hannayensa zuwa daidai kunnuwansa sai za ka fara idan ya kafara arsala kuma sai kuma ya sauke hannayen wa rubama ra'aytuhu yadahu yumnahu ala yasari wani lokacin ma zan yana dora hannun dama yaminahu ala yasari hannun da dama kan hagu wa wannan hadisin wadan suna kafa hujja da shi kan cewa ya halatta wato an yi sabal kenan dan ya ce naga annabi da ya daga hannayensa haka dai kafara arsala kuma sai ya sauke shi wannan hadisin sabal kenan a cikin lamar da cikin watan shawwal ne ko zulhijja a garin jega ta cikin jihar Kebbi wani sun kamo wannan hadisi na cikin karatu aka ce kun ce ba za a sanar da hadisi sabon shi wannan hadisin abin da yake muna waje ne annabi sallallahu alaihi wa sallam idan ya tashi sallah ya daga hannun saka Allahu akbar ya kafara idan ya kafara sai ya sauke shi idan ya sauke shi ne sannan sai ya dauki wannan kuma sallah kan ba wai daga nan da ya haka zai haka kun fahimta da kyau ba daga yayi haka Allahu akbar yaje kuma zai dauka abin da sai yayi sai Allahu akbar sai ya sauke hannayen haka sannan sai ya kashi haka wanda da cikin hadisin abin da yake shi ne tafsirin da malaman sunna suke masa amma kan ko dan kuma sunna malaman sunna ne sun ce a wannan yana da sadar ke ya yi dan hadisi jinin dabba wanda ya halatta a jinin da ba na nisa bane shi ne muka kafa hujja da abin da Abdul dan mutum ya soke kuma a ranar layya ga jini a cikin tsara ake dai ya sallah ba tare da ya wanke ba wannan yana da aqida sanadisa ne da me zai da ya wanke kafin da kyau dukkan dabba wanda take halal ne cin ta jinin ta ba ne ta wani ko da bayan ka taba kai rauni sun yi jinin da ya taba ka babu ne jinin da zama da ta haka ne wannan hadisin ne yake magana ma ubina a hannun alhayi ba huwa mai abinda aka tuno daga cikin dabbar sai aka ce shi ya zo mai mushi kasance wata mushi ya mai da shi ne jasa faɗa mai ta yi kasance wata mushi daban ka ce na jasa ne kuma sai gobe shi ko daban ko ba haka ba a ballantana wannan kai kana magana kan abin da aka yi ke misali ka zo sa yana da surutun na baya sai mutum ya yi shi naman jikin ko zan nan nashi kaga za a iya sa masa magani kan ya ci gaba da rayuwa ga kuma soka ɗaya a hannunka to ita ce annabi ke cewa in ka ci ka ci mushi ita wannan sokar ɗaya da ka ciwo daga cikin abin da ya kirayi ya mushi ba wai na nufin jinin da ya ba a magana kan jini shi jinin an haramta mutum ya sha jini shan jini haramun ne amma kasancewar haramun ne shan jini ba shi mai da jini ya zama da dasa ba kuma sai in kana da nasu ko ba haka ba domin la talazu bayna at-tahrim wa at-tanjid ko mu ce bi ta'birin awda yace dukkan kullu najisin haramun wa laysa kullu haramin najisa wannan kaida ce da ke wajen zama kanta kullu najisin haram dukkan abin da yake najisa ne to za su samu haramun amma wa laysa kullu haramin najisa ba dukkan haramun ne kuma ya zama najisa ba dan da haka ba an haramta mana matsayar da zinari mu maza ko ba haka ba amma an kuka da zinari kuma ya zama zinari ya zama da bisa kenan sai zama da amma haramun bai kuwa ta ina fatan ko bai ta na wannan ainihin sha faɗa a cikin sauki ina zai kai ma kana da kasar inda bai kana daukan kasar don dai kana da magana hadisin annabi da yake cewa tun mai sada zumunci za a kara masa kwani sai dan shi da ne to gashi ayar qur'ani to me ayar qur'ani
da sai ba za ka kara mata ba aya ta ce kowane dan adam yana lokaci kayyadajje idan lokacin ne ya zo kayyadajje ba za a jinkirta masa ba ba za a gaggauto su ba ko haka ba haka aya to lokaci kayyadajje ai ubangiji kafin ya halice ka halice ne ya san zan kada da mutu ko ran kada ba ya kaddara cewa asalin shekarun da aka bani kaza ne zan kada da mutu sai a kara min kaza sai ma za ka kada mutu a kara maka to wannan abin da aka kara ma dai idan ya zo babu kari babu rigi ayar cikin da hadisi ai ba cikin kaddara Allah ya rubuta cikin ne sai ya kafe yace kuma da biyo sun zama dari akwai wanda yake wata danne dan Allah ya yi wallahu ma ya sha'u shi ne da dama ya shafi abun ne da dama ya tabbatar da shi la yusalu amma ya fa'alu lima yi da a ina kai galada dan ya karanta Qur'ani shi ba mutum ne ba galada sai in ya mutunta wani yana magana cewa mutum ne jinin al'ada ya yi wa matarsa ya halatta ya kusance ta ko dole sai kai wanka wannan matsala ma su tsafani dan to mafi inganci ko ruwa a ko tsarki ka je kai ba sai wanka ba ya halatta ya tabbata tsarki kawai da ta kama ruwa ba ya halatta mutum ya kusance ta wannan kuma yake cewa waɗansu malamai suna ba da fatawar cewa azali da aka ce sahabbai suna yi lokacin annabi wai daidai yake da amfani da kondom da mata suke a zamanin mu ne wannan bai kamata su faɗi haka ba tare da tsarin bayani ba dan mai amfani da kondom idan ka gano su da matarsa ne ka ga wani abu ne daban in ka gano su da matar banza ne fa galibi a yau suwaye suke amfani da kondom wanda suke da matarsa ko masu matan banza to kaga bai kamata ma ka kawo wannan fasara ta hada da azali ba dan sai ta bada wani abu daban mummuna wanda bai dace ba kullum idan malamin zai fatawa ya lura da halayyar mutanen zamanin sa kar ya bada kofa a ribanci zancen ka a halatta haram ko a kai zancen ka inda ba dan yake nufi ba shi yasa wato zaka ji malamai masu hikima yawanci idan aka faɗi fatawa sai ce wani da yi tambaya kan kaza da kaza da kaza da kaza in kaza yake nufi to kaza ne in ko kaza yake nufi to kaza ne in kuma kaza ne kaza ne kaga sun gama in magana ka za ta dauki ma'ana uku kaga kenan wannan na nuna fatawa za ta canza har zuwa kala nawa ita ma uku to zai faɗi wannan ma'anonin da zancen ka zai ya ɗauka kowanne da hukuncin ka a yamakon su faɗi guda ɗaya su kyale kila a ribaci wata magana wadda ta tafi a yi amfani da cikin abin da bai dace ba kalimatu haq kadu la tudu halba ka faɗa magana gaskiya amma a nemi abin da bai dace ba an gane ku misali matarka an riga an auna cewa idan ta samu juna biyu nan da wata biyu masu zuwa lokaci ya yi kaɗan saboda ba da daidai mata operation ba bai kamata ta samu juna biyu ba har sai bayan shekara ɗaya dan saboda lokacin da jikinta ya koma ya ce ko ba za ka ce ka kaso ba za ka tafi da iyalinka ba ke yanzu kadai gare ka kana jin tsoron ka fada cikin guna to kaga za ka dauki mata kai na ka saji da su da ba za ta yi ba cikin irin wannan halin sai kai amfani da wani da abin da za ka yi amfani da wanda zai hana ce kaga wannan daban amma idan kace shi kenan mutane su amfani da kwanda yanzu da fara da ake a duniya ai da wannan kwanda da nake duk ma su ke sai kan titi da inda ka za ka samu da kwanda da sai da ka fito yawo kawai da kuma ba ta so ka dauki kaga wannan bai kamata mutum ma ya haɗa wancan maganan abin da wannan abin nan ba da zarar na ambaci kwanda sai ka riga ka san cewa akwai barna yan dan lalacewa irin tana jera tun da yanzu an nana shugabancin barna a yanki ya kan zo ga yadda za a yi amfani da kwanda ana nuna mata da wasu amfani da shi ko wani gani a ranar asabar wannan abin nan da su mun kai wani mataki na abin da Allah ya tsare su jama'a sai dai ne hakuri tambayoyin ba za su iya ansuwa da ba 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 za su iya ansuwa da ba ba mai tambayar ilahi sai mu kada ta da kai ji kenan ba kuma sai in yayi nufin tunda da Allah ya ce karabu da arba ta to sai ka yin fa'u fa inna Allah wa qad wa na azama salata sai in yayi nufin sai ko bai nufin sai ba za a ce ba da haka idan mutum ya wuce wannan kwanaki
ita a lokacin mai yanci aka biya mutum ka dauki ta kai ta kara ko ta fada wa alƙali cewa ga mijina ya kare kai sama da wata sai alƙali ya kira wuce ce je ka gaba da kusanta in yace ni ba zan ci gaba da kusanta ka ba sai ce to take ka yace kuma ba zan sake ta ba sai alƙali ya sake ta a madadin sa wani akwai cikin hadisi ina da ruwayar musulmi ina da kuma rubutun da ake babu dan wannan na lissafin da gari annan dan lissafin da aka bani wanda aka kawo hadisi akwai mar da idan sa don ambata to wannan bai faɗi kan abin da dinsa amma ruwayar musulmi abin da zai iya tunawa a hannu na karatu da bari shi kai kuma Adamu da ba a'a Sheikh Albani ba ta mata ba za su da zinari ba azhabul muhallal yake magana azhabul muhallal shine duk zinarin da zai kewaye shi kamar awarwaro kaga yana kewaye hannu kamar zobe yana kewaye dan yatsa kamar sarka tana kewaye wuya to wannan shine sabanin ke tsakanin jumhurin malamai da suke ganin ya halatta mata da kuma wadanda suke ganin ko wannan bai halatta ba za ta iya amfani da dukkan zinarin da bai kewaye jiki gaba ɗaya ba amma in ya kewaye har mai kamata da cikin harabci shine abin da shi na surjin albani ya magana a kai cikin littafin da da zufa wannan maganar kuma na ji tun ana sai da amma bai shiga cikin ta ba sai dai wani lokacin amma yanzu na ganin lokaci ne bane shiga cikin ta wallahu a'lam sai kuma lokaci na gaba insha Allah gobe idan Allah ya kai mu bayan juma'a mu ba da rasin zakka ba hanya insha Allah